Yau muka shigo cikin harkar ba. Yau shekara 30 ana bugawa da ni, kuma cikin yadda Allah muna nan da mutunci da daraja. Kuma duk mutanen da muka ɗebo ga su na mutane ne wanda muke ra'ayi iri ɗaya da su, saboda mun gane irin wannan innar dudu ka zo ka ɗebo mutane sai ka ɗauko kara da kiyashi. Saboda haka ne muke tsari mai kyau, kuma mun gane cewar duk waɗanda suke da matsaloli ɗin nan to bai kamata ma mu kyale su shigo cikin ƙarin mu ba, amma sai da yake jama'iyya kasuwa ce. Amma alhamdulillahi muna da tarihi, kuma muna godiya ga Allah. Allah ya ba mu rai da lafiya, kuma muna yin abubuwan da muke jin daɗi. Talakawan Najeriya suna jin daɗi, suna sa mana albarka, kuma wannan mata taimaka wajen kariya ga Allah. Kuma in Allah ya yarda wannan jama'iyya sai ta yi nasara a Najeriya. Mun juya akala daga cikin wannan matsaloli da muke ciki zuwa ci gaba da kwanciyar hankali. Na'am, akwai wasu manya-manyan ayyuka da Najeriya ko kuma in ce gwamnatin Najeriya ke bayarwa. Wasu an soma, wasu ba a soma ba, kuma wasu sukan yi amfani da wannan damar ne domin wawushe kuɗin talakawa. Me matsayarka akan waɗannan zantuka da suke yawo a gari, kasancewar a kwanakin baya ma an yi zakulo na aiki na wutar Mambila, wanda har yanzu babu wani aiki da takamaimai, an ɗaiɗaibe kuɗin talakawa ne, an ce za a aiki amma ba a yi ba. To ka so mu faɗa abin da ya sa muka kawo NNPP ɗin nan. Yanzu a Kano shekara hudu, wannan shekara hudu ta ƙarshe mun ɗauki dam ɗin Chalawa, mun da ɗauki dam ɗin Tiga, duka mun sa musu turbines nauyin wutar lantarki, saboda mun gane cewar ita kanta gwamnatin tarayya tana da matsala. Wa'annan yanzu injina suna nan, mun bar dalar Amurka miliyan 43 akan a jawo ta a shigo da ita jihar Kano. Amma dai har yanzu mu san abin da yasa ba gwamnati ba ta yi wannan ba. Amma na son nuna maka mu irin tunaninmu abin nan zai yi in jihar Kano ta ɗauki dam biyu ta sa masa injina na wuta, ne zai hana gwamnatin tarayya ta je Mambila? Kuma dalilin irin wannan abubuwa ne sakaci, kowa ya ɗiba bitalman ga su nan. Waɗansu ministoci ma kwanan da na ji wani minista yana cewa muna da kuɗi, akwai kuɗi, mun samu kuɗi, muna da kuɗi, za mu sai mun talaka. Duk wannan abubuwa duk zautuwa ne. Ka san mutum shi bai saba ganin abu a hannunsa ba, in ka bashi wani haukacewa zai, kwakwalwarsa karama ce. Duk irin waɗannan abubuwa muke so mu zo mu gyara su, a samu zaman lafiya. Kuɗin nan matasa a samu ku tafi ku karo ilimin ku zo ku buɗe ƙara gidajen rediyo da talabijin da sauransu. Arziki ya wadata, mutane su abin nan. Me talaka ai wanda aka cuta shi ne talaka. Aka hana ɗansa makaranta, aka hana ɗansa aiki, shikenan ka je ka kuturce ka zauna a ƙauyenka ko a cikin birni, abincin da zaka ce ma kana nema. Wannan mutanen na gaya maka, shugabannin nan alhaki kawai na Allah tun a duniya sai Allah ya tambaye su. Na'am, daga ƙarshe